me shadda mutumi na. Ai da Allah sai na ga me shadda. Shadda mutumin arziki. Kamar ya ba mu. Kai maleja ake yanzu Ramadan basket ne yanzu. Shi yasa kwana biyu da man dan rabu da kin dan gwada hakurin ki da gani. Amma tun da kin nuna haka ina ga yanzu kawai zuriya rabu. Switch. A haka ma za ka ce? Sai ma ko dai ki bari bayan sallah tun da kawai amma yanzu abu ne wahala. To me za ka zo ka yi bayan sallar azumi ya riga ya wuce? Sai ya za a ci gaba mara. Bari ina dan zuwa bari dan daga waya. Wallahi dai ka je ka dawo ina nan ka gama wayar wallahi sai ka dawo ka kama Ramadan basket ɗina. Ka je ka gama wayar ka dawo ina nan ina jiran ka. Ka dawo ina nan ina tsaye ina jiran ka ba inda za so nake saboda kaunar da ganta shadda na za ka Kai akan me shadda ba abin nan. Ba dai wannan ba. Ai a tsara mu ita. Ai akan shi me shadda ba abin nan. In kai mu wannan ni ka biya ni wallahi. Kana mu aka biya ni. Ka san ko za ka iya. Assalamu alaikum. Yawa, zaka ji dai? Dan Allah abokina ne yace dan Allah ya taimaka dan Allah. Dan samu shi ma dan Allah ki dan yi da shi. Wallahi a kasuwa yake. Wallahi yace dan zo dan Allah dan sai da dan tsara ki dan yi da shi ba dan Allah dan sai. To yana ina ai kuma ni ban ga kowa ba. A ga shi nan ba. Switch. Still I can't believe, but I can't blame myself for this shit. I knew man them was born for this shit. Of course I fucked up. Who never fuck up, hands in the air? No hands. Still I can't believe. Yeah. You know what I mean? I was young, what you expect? Dan me shadda ga rabu ne. Amma dan Allah ba dan me shadda. Ka da kuko? Kai. Ai tukunya gidan baki ma ta fi ne yau. Ba komai na sani wallahi sai ka da ku ba komai akan me shadda ne. Komai ba komai. Ai akan me shadda ba abin da ba. Na sani dan gida. Daga nan a kwataro. Kaga wancan wannan dan kaurar a cikin yan dabban nan kullun da take so wallahi da ta burge ni ka sai take yayi. Ita kadai sai ta burge. Wallahi in na dora ta mugun hawa za ta so Ai akan me ka shadda taimaka ba ka karbo mu ita. Akan Saboda me shadda ba na san saboda shi. akan me shadda ba abin da ba zan Da ba. Allah ji yau na san Ba da da wulatan ba. a taimaka. Amma na gani kai da kai gidan rawa gidan solo. Ai tuna ba. To ai sa wulata tuna burge ba ka. nake so ne. Aka iya gane ne. Kai ka sa wani abu a wuya sai ka ce saniya ta daina haihu. Ya Allah kalli abokin ka ya rataye abu ya wuya yake ce zai za ka kai abu ya kasuwa. Ya sannin ku ya gajiya. Ya kowa da kowa. To kowa normal. Sannu. Kula kosh. Kai waye ko ka? Wallahi kawai ba wanda ya turo ni abokina ne ya ga hulan nan ya ce dan kaunar da nake mai shadda ko yin dauko mai ta. Wani mai shadda kake magana? A mai shadda producer ba. Mai shadda producer da wannan sani. Shi. Ka ci banza yaro. Ba da ma ka ci banza. Je ka kawai kaji. Mai shadda ina yin mai shadda. Tashi gaji kaji ka ci banza. Na ci banza. Ka ci banza ka ambaci. Ya ci banza. Ka ci banza. Ya shi. Gida yanzu haka zai tafi.